ita kuma azaba makusanci aka ce za a bantaro wani bangare nata a musu a nan duniya, to sauran bangare nata a ina za a yi shi a cikin kabari. Ita ma wannan ayar tana tabbatar da akwai me akwai azaba ta kabari. alhamdulillah. An gane wannan? Na'am. Fir'auna da mutanensa Allah ya ce annaru yuraduna alaiha النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Allah ya ce annaru wuta yuraduna alaiha za a rinka bijiro ta akan su guduwan wa'ashiya safiya da maraice. Fir'auna da jama'arsa yanzu haka kullum da safe sai an bijiro musu da wuta, na yamma ba yi ne a bijiro musu wuta. Allah ya ce wa yau mata ƙomu sa'atu, wannan ya nuna kenan bijiro musu da wutar da ake safiya da maraice ba ranar tashar kiyama ne za a yi shi ba, kafin kiyama ta yi mai ta tsaya ne za a yi musu. Wa yau mata ƙomu sa'atu, ranar da kuma kiyama za ta tsaya, Allah zai ce adakilu ala fir'auna, ku shigar da fir'auna da mutanensa ashaddal azab, azaba mafi tsanani. Kenan wannan ayar ma ta tabbatar mana akwai mai azabar kabari, dan wannan wutar da ake bijiro musu safiya da maraice a ina ne ake musu? A cikin kabarin su ake musu. na'am. Ina ce kabari wani ne sai an tora ka an binne ka ba, ko daka ka aka yi aka tankade aka sheke iska ta kwasa, azabar kabarin nan sai ta tabbata a gare ka. Ko kone ka aka ka zama toka aka sheke tokar a cikin teku, azabar kabarin nan sai ta shafe ka. Kenan akwai ayoyi da dama da suke magana akan mai azabar kabari. To a ciki akwai ayar da Adarama ya karanta mana da Allah ya ce sanu azubuhum marrataini thumma yuradduna ila azabin azim. Sai Allah ya ce ya gaba da rama وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلقوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. Allah ya ce a cikin waɗannan da ba su je yaƙin Uhudu ba, abin da yaƙin Tabuka ba, wa akaruna akwai wasu daga cikin su itarafu bi zunubihim, su ba su walar da kotu ba, ba su walar da kotu ba, su sun yi itirafi da laifinsu, sun yadda su masu laifi ne, sun yadda lalle sun gaza shi ya samu nasara a kansu. Allah ya ce ta kun ga wayannan kaladu amalan salihan wa akara sayyi'an, sun cuɗanya aiki na kwarai da mummuna. Menene mummunan? Rashin zuwa jihadi. Me aiki na kwarai? Nadama da tuba. Shine kaladu amalan salihan wa akara sayyi'an. Sai Allah ya ce asallahu an yatuba alaihim. To waɗannan ana fata Allah madaukin sarki zai yafe musu, zai gafarta musu. Allah ka gafarta mana gaba daya. Sai Allah ya ce me? قل من Inna Allah غفور رحيم. inna Allah lalle Allah gafurun mai gafara ne, sannan rahimu mai jin kai ne. Allah ka gafarta mana ka jikan mu gaba ki daya. Kenan kullum abin da ake bukata mu rinka tuba. Wato tuba tana da alheri da yawa. Mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba, mu yawaita koma zuwa ga Allah. Duk bala'in da kuka ga ya samu dan adam saboda laifin da dan adam ya aikata ne. Duk musifar da ta addabe mu nan a Najeriya, abinda hannu mai jangwaro ne. Da za mu tuba gaba ɗaya, mu tuba na gaskiya, mu koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta mana, ya yafe mana, to wannan bala'in yadda ka san ana zare kaya daga wanda kaya ta soka, haka Allah zai zare shi daga cikin wannan al'umma. Allah ka ba mu iko tuba, ka ba mu iko istighfari. Ko lamuran kaga sun rikice, kasuwa ta hargitse, abin ya ki tafiya daidai, aikin gwamnati kullum sai kwairi kake samu, abin yana tangal-tangal kamar za a kore ka. Wajen harkar sana'arka ga yara nan sun taso lokaci ne sun wuce ka, an barka komai ya daƙile, baya tafiya daidai. To daga cikin abin da zaka dawo ka fara tunawa shine yawaita istighfari. Yawaita me? Istighfari da tuba. Akwai laifin da kai wa Allah. Ɗaya daga cikin magabata ya ce ko matata ta mun rashin kunya, ko yaron gida na ga ya mun rashin kunya, ko dabba ta zan hau ta mun tutsu ta ban wahala,
yace abin da nake fara tunawa wani laifi ne wa Allah Allah ya jarrabe ni da wannan Allahu akbar. yace sai ko ba ita istighfari ita roƙon Allah gafara ya ce da na koma wajen mata sai in samu cewa wallahi an mata sai ta hamma da gyaran kafirai to ta koma da yau Allahu akbar. saboda tuban da yawa Allah madaukakin sarki idan yaro gida ne sai ga yaro ya dawo da su in dabba ce sai ga dabba ta dawo ta da su dama ya tsokano Allah ne Allah ya ce to bari kai kuma hada ka da wanda ke karkashin ka kai ma ya zungure ka idan ka tuba sai Allah yi ne sai Allah madaukakin sarki ya gafarta maka Allah ka gafarta mana Amin. sai Allah ya ce mai gaba da rama خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم saboda me إن صلاتك سكن لهم na'am والله سميع عليم. Allah ya ce kuska karba ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min amwalihim daga dukiyoyinsu sadaqatan ka karbi sadaka kuz min amwalihim sadaqatan ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka karbi sadaka daga hannun masu imani menene hikimar karɓar sadakar shine tudahiruhum wa tuzakkihim biha zaka tsaftace su kuma ka tsarkake su da wannan zakar da wannan sadakar sadaka ta ɗawa'i da sadaka ta wajibi ta zakka dukkan su suna tsarkake ɗan adam ko tsarkake duke shi kuma mun ga wannan da idanunmu wata rana mun je wajen sarki dutse yake bamu labari Allah ka gafarta masa Nuhu Sunusi yana raye a lokaci jihar Jigawa na daga jihar da tafi kowace jiha a Najeriya tsari mai kyau wajen karɓar zakka an samu sarakuna masu imani a hadin sunna waɗanda suka tsaya kuma gwamnati ta ba su haɗin kai za a tara zakka za ka yi mamakin zakkar da za a tara zakka amfanin gona zakkar dabbobi zakkar kuɗaɗe ka ji an ce an tara buhu 1000 kaza dame 1000 kaza ka ji abin hanyar ne bai wuce hankalinka har ba ka rinka mamaki a ina ake wannan noman da ake tara wannan zakkar kuma mai martaba sarki da kansa zai zo ya tsaya a raba wa talakawa waɗanda alƙur'ani ya ce a raba musu ni ina da kyakkyawan zaton wannan yana daga abin da ya sa Allah ya tsare jihar Jigawa a duk musifin da ke fadowa a jihohi yau shi ji labarin irin wannan musifin sun shafi jihar Jigawa musifa ta Boko Haram ta shigo jihar Gombe ko ta shigo jihar Bauchi ta shiga jihar Yobe ta shiga jihar Kano duk waɗannan jihohi suna zagaye ne da jihar Jigawa amma Allah ya ba ta iko ta shiga cikin jihar Jigawa Allah bai ba ta iko kuma haka makalla maganar sadaka wutar da aka yi kwanan nan a Kano akwai shagon da bai kone ba aka tambaye shi ce shi yana tamanin sarkar da yake yi kullum ne yasa Allah ya tsare shagon nasa Allah raba yake ba mu labari yace wutar da aka yi kwanan nan a Kano kun ji wuta da aka yi akwai shagon da Allah ya tsare wutar bata kona ba shaguna biyu ne shaguna biyu Allah ya tsare ɗaya ya rike ƴaƴan makwabcinsa da ya mutu shi yake musu aure shi yake musu komai da aka zo aka bincika shaguna guda biyu da ba a kona ba Allah rama ce sai aka samu da aka hira ɗaya daga ciki me kake da kyakkyawan zaton dalilin da yasa Allah ya tsare maka yace shi kyakkyawan zaton da yake yi Allah ya tsare masa shago saboda sadaka da yake yi ya ɗora wa kansa kullum ya fi shago sai ya yi sadaka wannan babu shakka tunani ne mai ƙarfi ƙwarai da gaske sadaka tana kaɗe bala'i tana tare musiba ɗayan kuma
sai aka samu marayu ƴaƴan makwabcinsa ya rike har suka girma shi yake aure da su gaba ɗayansu. Wannan ma akwai mamaki Allah ya tsare masa shagonsa ba mamaki. To kaga wannan labarai da Allah yake gaya mana a halin yanzu labarai da za su ƙara maka imani. Sarkin Dutse ya gaya mana irin wannan labarin Allah rama. Ya ce an taɓa yin gobara ta ƙona gidajen wata anguwa, wallahi gida guda ɗaya gabas da yamma da kudu da arewansa duka an ƙone shi kaɗai a tsakiya, Allah ya hada wutar ta taɓa. Kuma da suka bincika sai suka samu mai gidan nan yana cikin waɗanda ke sahun gaba wajen cire zakka. In aka zo zakka sai ya zo ya kira an je an lissafa duk abin da ya mallaka an cire zakka kamin hankalin sai kwanta. Allah ya tsare masa ko Allah ya tsare masa. Ba wai muna cewa waɗanda jarabawa ta fada musu alama ne da ba sa yin zakka ba, ko alama ne da ba sa sadaka, ko ba sa taimakon marayu. Kaddara ba ta inda ba ta iya faduwa. Tana yawa kana yin zakar, kana yin sadakar, kana taimakon marayu, kuma Allah yana so ya gwada maka shi ne Allah. Wataƙila saboda ya kankare maka zunubi, wataƙila saboda ya ɗaga maka wata daraja, sai Allah turo jarabawa sai ta yi me, sai ka ta same ka. Ina fata fahimci wannan. In wanda ya faru kada ka bakin ciki. Wataƙila Allah yana so ya ɗaga darajar ka ne. Kar ka ce to ni ba abin da ba na yi, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. To ya gani aka haɗa da ni. Ba lalle ba ne. Allah kuma yana iya tsare ka irin wannan yanayin domin ya nuna wasu me, ya nuna wasu masu rauni darasi, ko su ma za su dawo su kyautata. Wanda ina da kyakkyawan zaton yana daga cikin hikimar da Allah ya sa ya tsare wa'annan shaguna da wancan bawan Allah da Allah ya tsare gidan shi. Shi ne kuzmin amalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Zakka da musulman Najeriya na cire zakka yadda ya kamata a cire ta, masu arzikinmu, 'yan bokonmu, 'yan siyasarmu, 'yan kasuwanmu, to da zakka kadai ya isa a kori talauci daga cikin al'umma musulmai. Da zakka kawai ba za mu samu yaro yana wata garari a kan hanya ya kakasa karatu da neman ilimi, kuma dalilin da ya jawo haka shi ne iyayensa sun mutu ya zama maraya bai da wanda zai kula da shi ba, da ba za a samu wannan matsalar ba. Da ba za mu samu yaran da ke da gararan ba saboda iyayensu na cikin talauci ba za su iya ɗaukar nauyin karatunsu ba, uban ba ta kansa yake ba ta yaron yake ba, a bar yaron har ya lalace ya shiga hanyar da bata dace ba. Da ana fidda zakka da wanda ma ba za a yi shi ba. Shi ne sai a yi kalakato abinda suka fara yaƙa zakka. Duk ɗan kalakato kowa ya ce maka a yi zakka yau dole ka yake. Nan da ka tambaye shi to nawa za a cire wa zakkan, kuma a cikin nawa za a cire. Sai ce ba abin da ake nufi ba kenan. Ita zakka duk wanda ka je kai ciniki ka cire ba sai ka ɗan tsakuri ɗan wani abu kai sadaka shi ke da an gama. Aiwa ma tun bi komin shayin aka ce min komi kankanta shi fa inna Allah bihi alim. Da Allah ya gama rushe su shi na zakka ko bai rushe shi ba, kuma wanda musulunci ya zo ya gina. Ya zo gina musulunci ne. Sai Allah ya ce ya fi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk sanda waɗanda suka bada sadaka suka bada ko suka bada zakka ko za a je jihadi suka kawo gudunmuwa, to wa salli alaihim, kai musu salati ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kai musu sallah. Don kalmar wa salli alaihim tana ɗauka. To amma me ake nufi da aka ce wa salli alaihim? Ita kalmar sallah a Qur'ani mai girma tana zuwa ne da ma'anoni daban-daban. Akwai lokacin da Qur'ani zai ambaci sallah kuma yana nufin wannan as-salawatul khams, sallolin da ke yi.